gari ya amsa. Ya gida ya ayyuka ibadu ya kwara kuwa. Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah masha Allah. Watan mai gari mun gode wa Allah muna ganin aiki gari babu wani matsala babu komai yanzu babu yan dabancin nan yanzu dai matsalar da ke damun mu kawai fada da ake tsakanin gwagawa da yan fulani nan ne shine kawai abin da ke damun mu yanzu a cikin wannan garin. Ok, to mai gari yana ansa korafin insha Allah wannan matsalan ma za a samu kuma za a magance matsalan abubuwan da ke faruwa. Allah ba zai yi ba. Dole ma da gari ma san ma an taɓo ni. Baka a titi, zallar rap sai dai Kaduna, Fanfangel sai dai Abuja, in ko suwa ku je garin Jos Taraba ko Aradun Allah mai gari an taɓo ni, wallah baran yadda ba, Allah, da ba dan na kai zuciya na ne saba na yi watsi miyal, wallahi da na kashe dan gwari yau. A dan fulani gaskiya kai kokari da baka dauka hukunci a hannunka ba. Aradu Allah. Yanzu me gari zai gaya mana ko da ke face ka gaya mana me ya faru tsakaninka kai da dan gwari kake zuwa kake ga mana wannan abin cewa kashe shi. Aradun Allah ya je ya sake karan shi kawai ya shiga gona na. Ya je ya cije mun shanu na ya mutu. Ya mutu? To yanzu mai gari ka faɗa mana yanda za a yi da wannan kesin yanzu tunda mu ba mu san mai gari kai ne komai. Allah ya ja zamanin ka. Allah ya ja zamanin sa. Allah ma zai dawo da zamanin shi ma. To dai amma ya Aradun Allah ma ba zan yadda ba. Ke kana wajen mai gari amma ka zo kana wajen cani ya bi tsaya mai gari zai ma maganin. Wada hakuri mana, wada hakuri. Yanzu ya dan gwarin yake to. Yana can gonan shi. Kai ku je ku kawo mun shi. Kai Allah bar mu da burkutu wallahi. Kaji ka sama kana yawo in ka sha burkutu wallahi. Dan gwari a gidan banku. Me dan gwari yayi? Dan gwari. Menene ya faru? Shine fa. Kai burkutu na ke zube fa. Burkutu na ka bayani. Kai ne ka da wani. Kai ku bar ni burkutu nan ne. Aje mun shi. Aje ne ka ci rago. Allah ya sa wallahi. Wannan nan ne. Kai wannan ne dallacen mutum na sha burkutu na shi kun kwace. Allah ya zine bulani. Zai ƙara shan burkuna wajen hukuma. Allah ya sa wallahi. Ya nan na min mari nin din ne. Kai dan gwari me yasa ka saki karan ka je ci zama shanu? Ka bani burkutu na in sha din. Wan kamar kada kun yi a mai gage shan butu sai. Me gari banza din ka sha burkutu ne bani. Na ga muku ku bani sheme shi. Ka sheme Allah dai burkutu sai ke sha banzan din. Shikenan dan fulani ka kada mutun da ka zo gurin mai gari. Ka san mai gari akwai adalci. Aradu. Yanzu dan gwari kai zaka biya shi kudin shanun. Yanzu kai dan gwari zaka biya dan fulani kudin san shi. In baka yadda ba kuma za mu tura ka bayan kanta. Zaka ce biya kudin ji ko? Ka biya shi. Akuya da zai biya ni. Ka to. Yanzu ba kudi yanzu. Aradu Allah ba za ka yi ba. Sai ka bani. Ka san me fulani din da cikin yanzu aka ga mu kuma mu kwana lafiya. Geri kana jin abin da dance ka fulani din ya ce kowa kwana lafiya an ka kwana lafiya ba garo garo wallahi riyan ka din. Je ka ci uban shi dan gwari. Allah ya ci uban shi. Tunda ni zai baka.